ina dana danki na ciki doctor kuma ya ce bari ka taba shi ba sai wani nashi yazo kuma ko wani nashi yazo za a mai tiyata kuma sai an ba da kuɗi za a yi ni ko ban san ya za a yi ba tun da zo wata yan nurse naga tana ta zirga zirga ban ma ga doctor ba amma an ce yana office what har sai an ba da kuɗi ciki na za a ma dana tiyata I don't want Dakta, wannan damuwar ta wuce karamar damuwa da ake mura ta wuce. Wai dan Allah dakta ka faɗi min gidan wanka. Tun bayan bude asibiti na ba a yi rasuwa ba sai jiya. To yanzu dakta Salim dan an yi rasuwa a asibiti ka sai ka maka daga hankalinka. Amma dakta, ni mun shura da sa nurse cake saki uku. Haba dakta ba ni na kashe ta ba. Wa kashe ta? Maganin kwari ta shafa ta mutu. And you can't even call me to inform me? Miss Kazna na maka. Dakta mahaifina dan Allah ka tausaya min dan girman Allah dakta ka taimaka min. Wai kai ce maka aka yi na buɗe asibitin nan domin je maka mutane ne? Har sai yanzu zaka daina fifita kuɗi akan aikinka. Ci lokacin da patient suka bar zuwa gurina. Dakta, hello Samira, what is wrong? An kawo emergency. To and so what? Dama wannan patient ne bai wani samu isasshen kulawa ba. Sun biya ma kuɗi? A'a. To me kuma ka shigo mu office kake son duba ki ba su biya kuɗi ba? Kar ka manta fa, life before money. Dan Allah dakata. Halisa, where all this? Me sa ke so ki mu aji yau ba Juma'a ba? Idan bajewo rayuwar ka suka dauka wai zasu farau farau bai zama koko kuduba sai dai yanne albishirin ku mutan gidan nan ku yo da kan wada za ku yi alkhairi da sharri idan ka aika dawowa zasu idan bajewo aza kuna sha'anin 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 idan bajewo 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 yawa kinga ai haka kuma yayi daidai ko kai amma wannan turaren da kika bani akwai kanshi ina ji da kai ne to na gode assalamu alaikum wa alaikum assalam a kamila ce karaso mana karaso ai ko baka fada ba na karaso yai nan kwana lafiya kalam nan kwana lafiya Daman zan je makaranta ne sai na ga motar ka waje na ce bari in biyo mu zan mu gaisa. A habar Allah. Ai ko kin sa'a. Dama har ni ma na fita kuma sai neman tuwa na zo na dauki abin da na manta. Kai ashe nayi babban sa'a. A habar Allah. Wato abin kuma har da yar zolaya ne? Ya kamata dai ka san kana da abin da zaka yi mai amfani wanda ya wuce wannan shashancin da kuke yi. Habar Allah. Kamila ce fa. Kuma kannuwa ta ce ke gidan ku ba manya ne ba ki da hankali ne sake min ke nake ba wa jaka ko mijina gashi sai ka tashi ka tafi wannan yarinyan ba ta da tarbiyya ba ta da hankali makaranta aka tura ki ko an turo ki ki ringa zuwa gidajen matan aure ne da sassafen Allah me habar Allah habar Allah Fatima wake dan Allah dan Annabi menene yake damun ki ne yarinyan nan fa ke kanki kin sani ir uwa ta ce kanuwa ta ce ta jini amma kullun kike kullun in same ki kun fada miki muna mubi ina ni kadai in tausa saki wace ya zaki da wannan kishin naki ne yar uwar ka ce ta jini wannan yarinyan daga gani ba ta da tarbiyya ba ta da hankali na tabbata makarantar da ake tura ta ba karatun take ba zuwa kallon maza take yi to ki fita a ido na in rufe ki fita a ido na in rufe ha
ki kiyaye ni kin san Allah ki kiyaye ni kin ga tashi mu tafi eh tashi mu je ina jin ki yau kuma da me kika zo mu kai hakuri baba yanzu zamu fita fa insha Allah za a kawo ma yau ma kai aka si aka samu amma yanzu shiryawa ma muka yi fita zamu na sani ba kya wasa amma dai saboda Allah saboda Annabi kin san dai a gidan nan da ke nafi ji ba da kowa ba amma kawai sai ki sa kashin gwiwa ki karye dokar gidan nan tunda kuma kin san an fita sai an kawo abin sallama dan me ni na tara kudi na na sai gida tafke ke na zuba dakuna na ba ku kuzanna ba dan ni ma in rika amfana ba insha Allah Allah ya kiyaye yau zan kawo da yawa insha Allah zan kara ma a yadda aka saba kawowa zaka ji dadi yau shikenan aiki mai yi ce me gida wannan yaro bai kyauta ba gaskiya abinda wannan yaro yayi bai kyauta ba bai mini dadi ba a dakadi shine ka tura a zaka gan kudi fala fala amma wannan yaro abinda kai bai kyauta ba yanzu dai ya isa ai ita ma mai yi ce ni dan Allah ma dakatawa ai sako ki cikin maganan nan har ga Allah ni ban san ki rika saka min baki cikin magana ina ruwanki da magana da baba nan kin zo kullun ke ba abinda kika iya banda sa ido da ke da wannan diyar taki to ni gaskiya ba na so kalla dan bari dan bari dan bari dan dena ka kuskura ku ce za ku mata rashin kunya yawa dan dena wallahi tallahi ni har ga Allah ni ban ji dadin abinda kan bai kamata a ce yanda muke da kai ka fito sakar gida kana maganan nan da ni kuma kowa yana ji har da wannan yanzu dai ki hakuri ni ma wannan sabutul kalamu ne in ba ina magana ba sai kika kuma an salwantar da dokanta ba tunda dai an san akwai sallaman nan kamata yayi a rika yin sallaman nan kin ji ko ai baban bajau kar ka wani da insha Allah yau muna fita abin nan da muka saba kawo maka to yau shi zamu kawo maka har mu ninka maka ma insha Allah kar ka ji komai to yanzu an shiryo kenan za a fita koko za a ƙara shiryawa Kunga baki na haɓe da kyau. Kakku bari in faɗa abin da ke baki na. Sarkin tasi. Mu je ya hakuri baba ya. Sarkin tasi. Menene zaka faɗa? Ah in kin yadda in faɗi sai in faɗa abin da yasa ba a san tafiyar ta. Idan bajau. Idan bajau. Idan bajau. Idan bajau. Idan bajau. Idan bajau. Ya beleya ne na kuma kwana biyu kana cikin damuwa dan Allah kakka dame ni ina ruwanka da abin da yake damuna dole sai ka shiga abin da babu ruwanka a ciki kaga ya hakuri ba ni na dora maka ba bale na soke maka me da wukar dan Allah dan Annabi ka kyale ni bana son hayaniya kai ka shiga gida ka kyale ni a wajen nan tunda kaka ka ganna anan ka kyale ni kan da abin da yake damuna dan Allah ka tafi bari in shiga in yi abin da yake mu kada ka cinye ni danyi ah yafi mama alkhairi Assalamu alaikum. Wa alhamdulillah. Duk yadda aka yi tana cikin kitchen nisa a har in shiga in fito. Ba ta san na shigo ba. Kyale take aikin ta yanzu ina shiga zan iya hana ta aikin da take yi gara kuma mai su ko menene idan na dawo ma tattauna Fatima ko
na sha fada mata cewa ta daina agent wayanta a falo tana shiga daki ta barta yanzu idan wani ya shigo falon nan sai dauki wayan ya awan gaba da ita Fatima da ba dan kada in dan tare mata hankali ba dauki wayan zan yi tafi da ita wallahi zuciyar sa waye ya shigo ya dauki kare ko ka san yanzu rayuwar nan rayuwar ta gina kai bari mu tsaya babu kan mu gina rayuwar mu ka gani su sai saboda ba zama fa adalci ba a kai kai ba ka san kai kai ba kai wallahi tallahi sarge saka ai baba wannan ba zinatu ba wallahi zinatu wai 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 wato ta samu kikkiawan kulawa ga rena inda ci a suna samun tribin take samu wallahi wato da an samu kyawun yaya wannan su kai babu gidan da ka fito bane gidan malamai ne wannan kai samun ta ai sai irin wanda suke rike carban nan daga gaskiya zan wada sa'ada ko Allah wallahi to ai bai kamata muna cikin uwa irin wannan suna barin Allah kane amma dai sai kai da gaske ba ka san kai baba ka san ne ka san waye ya kamata a ci duk abin da ya ba kai da shi ko Allah wallahi bas ina san ku ina bala'in sa yare ko wai sai irin san wasa ko ayi dan ni cikin labarin da ba mu gara a ai baka ga kale yayin ne bane ita ma haiba irin wannan mashir ban tan matan nan Allah ya ha kai ka ce na samu a aure ji a garanti ka samu ta aure to ba wala insha Allah zan gwada gaskiya gaba ta kai sauri kai try ba matsala lafiya ina wannan iskanci fa ya fara isata nan yemu kamar inda nake sai da gishiri ko abun ya zama kamar zolaya ne kuma yanzu gawayi nake siyarwa aku da kunya yaran nan wallahi ai yaro me kake so duk abun da kake so ka zo nan shagon akwai ka ji ko ka daina zuwa wancan shagon banda fituna babu komai a wancan shagon ka gani dai fituna ya cinye komai sai gawayi shi ma ba kowa kike gawayi ne ka siya ka je ka sai ka jika da kalanzir yake kama wuta ka gani wallahi ba gishiri nake so naira 50 oke 50 kai ba shi ma je ka da shi je ka ai mako miya ka ji ko ah ba komai je ka abunka ke tu eh je ka kawai gawayi sai gawayi ai maraya ne kai in shi ubangiji ma yana jin dadin a ci da maraya ka kwashe kayan shagon ne gaba daya ka bashi ka ga ya mun gauta ka ga mun ka ga ya mun mai rayu I ga mai rayu nan ka tara a cikin gida na mutane yo duk wanda ya fito ba riki maraya ne ba uwa ba uba ba dole mu rike ba dole mu rike amana mu a haye na gani kuma zan dora wallahi yauwa kuma nan gani nan bari kada ka kara karka kara ga ya mu haka kara ga ya mu yadda aka bada kudin a bayan haka aka ba wa kowa nasa ana cin kudin yara wallahi sa nake da daraja a gurin yara eh ban ni dai da wauta ta kuwa kana me yasa suke bi na gaishe ka babba ina jin ka tun jiya da dare ni na ga nayi ta kiranka nayi ta kiranka waya amma baka dau waya ba to ya zan daga waya ka a kama yaran nan har sai sun kwana yau shi ake so a fitar da su kuma police station dinku gurunku a rike yaran nan na rantsa da Allah in mai gida iji sai ran kowa ya baci Allah ka kwantar da hankalinka yau din nan ina tunani yanzu nan da na tashi zan je in fito da su amma wani matsala ne ya faru jikan ne matsala ya faru da shi saura kiris ya shiga matsala amma na yi solving problem din kuma yanzu nan in na tashi nan gurin zan je in fito da su ba matsala naji ni kuma ba zan ban nan gurin ba sai an kawo yaran nan idan an kawo su shine amma ba ka ba daga nan zuwa magariba wallahi sai na ga mai gida karka damu yanzu ya maganar taro eh maganar taro da naje na fito da su zamu je wurin taron sannan sai yanzu maka da su amma da sai yanzu nan da tashi dan je cikin rayuwa ce wannan
matarka ta hayu sai ka zo ka ga ya mai gida sai an baka rago sai an baka kauri sai an dau kudin aiwa an baka sai ta shiga asibiti an mata dan ga yawo mai gidan ba wannan bago wannan irin hauka ne wannan wallahi gagari ne mai gida ai hakuri mai gida ba wai ai hakuri ji ba yanzu wannan gidan business din mai gida ne ba duk sabgar da ake yi mai gida da hannunsa da komai ya sani ta ina ake mutane suka san da wai rayuwar gidan nan har da za a turo ɗan zanda su zo su yi ido su yi wannan gidan lugude ai masa irin wannan hawan a garin yaya kuma ku duk bala'i na rintse da Allah gari nake idan lahira za mu tafi tare za mu tafi ba taba tunanin wani iri zai iya kama ku ba idan alisabi na akwai lawa ko a cikin tsarin rayuwata da ku Allah ya tsina ka huce mai gida ka sha iska ka ba kana kardan du kawai ka yaske ka huce gagayi ne mai gida kai yanzu mai gida ya ji labarin wannan abin to shi kanshi wannan dan na lakwa din tani na zuba masa wallahi mama ya ce kawai ta afka mana dan mu bi ne kawai a wajen ba mu san me ya aka ba kawai sai dai muka ji charab kawai an cafke mu kawai kuma ana yin ta a lokacin da kudi sosai a gurin kawai sai kuka ji ya to akwai magana ni kwana mutanen da mai okay Lahadi a an zo gurin dama ina jiran wannan rana a ci gaba da zama a gidan mu ne da ai kana ciki ne eh ina ciki ai in zaka fito ma ka fito saboda jari ya zo ai yau tsiya aka bude mu hanya ina ce za a zauna a cikin gidan ne ai an dinga baza kai ke da ina watsarwa in dai ni ce ina zaman zamana zaka zo ka hana ni kasuwa ka din koran min customer ni da kai babu zaman lafiya wallahi rakiya ka dinga sa ma sunan gunna in kasa dukiyar tawa rakiya ki zo ki man watsi da ita ai in dai har zan zauna ka dinga koran min customer ka hana ni zaman lafiya to ni da kai babu zaman lafiya a layin nan rakiya har dukiya gare ka kayan sana'a ta kike min watsi da shi yanzu na fara salamu alaikum salamu alaikum kai yanzu kayan baban namu bajau ne aka baje su a nan gurin abin har ya kai haka wata mace ta ci moriyar ka har yau ta zo kuma ta ci moriyar ganga ta watsar da koranta ai in dai har zai ci gaba da lalata min dukiya ta yanzu muka fara kai da gemu kamar je na tsatso ka zo zaka tare masa ka shiga masa mana ko zaka shiga masa ne ai kura ta kare za ta yi langa da kare bare wannan ina aka yi kuda bare roman sa ba kayan sana'a ake wasa da shi ba bar ka gani zaka tare masa ne kai da gemu kamar je na tsatso Dakata baba bajau dakata ba dan rusa rumfar ai baka sani ba sai yanzu na san kana rai ai na ita an yi jana'izar ka nagode baba na haka nike so ka min daidai an zo gurin baba na ina rai wallahi an zo gurin ka tababbara kai ka fashe daga rumfar wannan gawayi ma da ka watsar gidanka ka watsa dan wallahi tallahi ni da kai da sai na sa musu wuta ƙarya kike yi wannan gidan ya fi ƙarfinki wannan gidan da kike gani duniyar mu ce wane ke yarinya in kika ce zaki wannan gangantin nan lahira ma sai ya fi ki jin daɗi ai wa zo da mu dai ba girman ka bane gayyar tsiya Ba girman ka bane. Ka ban mu da ita. Ka ci amana ta wallahi. Ka kwantar da hankalin. Ka ban mu da ita. So ne akai gawar ta gidansu. Ni kuma daga nan a saka ni a kura kandu a rufe. To jiya ma bai ta yi ballantana yau. In nuna mata barikin ni ga a gabanta nake. Mace!
kwantar da hankali. Dan Allah ka bari in naushe ka in huce. Kai hakuri ba an bajo jika. Ka lissafa dubban nan da ta mishi. A zuba mishi sabo ka biyo ni cikin gida ka zo mu je ka ansa dukiyar. To kwantar da hankali. Biyan taraki? Rikayya a'a, rikayya tace mu je kwantar da hankalin ka ba wuri. Biyo ni. Kaga arzikin haihuwa. Kaga arzikin haihuwa. Idan bajo rayuwar ka suka dauka wai zasu farau farau bai zama koko kudu ba sai dai yanne albishirin ku bajo rayuwar ka suka dauka wai zasu farau farau bai zama koko kudu ba sai dai yanne albishirin ku mutan gidan nan ku yo dukan wada za ku yi alkhairi da sharri idan ka aika dawowa zasu idan bajo aza kuna sha'anin idan bajo aza kuna sha'anin idan bajo aza kuna sha'anin bajo mata kuna sha'anin idan bajo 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 idan bajo.